malam muna ba fata alheri. Jazakumullah khairan. Tambaya yana cewa Allah malam ai ƙarin haske dangane da kuɗi da ake kira cryptocurrency. To alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan mas'ala ina jin shekarun jiya na ɗan tsokaci akan ta abin mamaki sai ga kamar maganar lefe ne, kamar 'ya'yan kaɗanya suna ta zubowa. Wata jarida ni ba da tuntuɓe ni ba, je sun yada. Allahu alam. To amma muna zato manufa ce mai kyau saboda ilimi ya yaɗu. To abin da zan faɗa a nan a gurguje. Yawanci al'ummarmu in dai akwai samu ciki, za a samu kuɗi da wuri. To za ka iske kusan kashi 99 ciki kafin su fara ba mai tuntuɓar shari'a cikinsu. Haka ne? Ka tambayi waɗanda ke hada-hada cryptocurrency, bitcoin, onecoin, litecoin, ethereum, gasu nan birjik. Cikinsu 99.9% tsakaninsu da Allah nawa ne suka zauna gaba wani malami ya feɗe musu biri har jela a shari'a kafin su fara yi. Da ka suke yi. Mai lahallari yana cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lam, haramun ne mutum ya fara kowane aiki ya san me Allah ya ce tukun. Yawancin su ba ruwansu da kuɗi sai a shiga da ka. Da haka dole su kyamaci duk wata fatawa da za ta taka musu birkan abin da suke bukata. Akwai na kirki da yawa ciki ba za a rasa ba. To ina so ku bin tsokaci na farko kenan. Na biyu, masu wannan harkar idan suka shigo ƙasashe nan musulmi za su yi kamar su zo Kano. Ku gaya min cikinsu waɗanda suke zuwa ƙaddara su tuntuɓi fada mai martaba sarkin Kano misali. Mai martaba sarki ga abin da za mu fara a masarautar ka jama'a ka musulma ce. Tara mana malaman Kano mu bayyana musu ga abin da muka zo yi. Malamai don Allah ku je sati guda kuma na bincike mai matsayin kafin mu fara. Suna ba musulunci wannan haƙin? Suna girmama shi? To akwai wannan abu din dalili saboda ba a ba addinin kima amma kafin su fara duk dokoki na ƙasa sai an bi. Na uku, wannan ba wai wani amsa zan baku ba tukun. Bayani da sake zuwa muku daga baya bayan abin da na yi. Amma ku je ku tuntuɓi ƙungiyar Maika da ke Kaduna, Movement of Islamic Culture and Awareness. Shekarun ranar Lahadi sun yi program na Zoomin da ni da wani masanin tattalin arziki daga Jami'ar Lagos Dr. Salahuddin. Mu aka yi hostin ɗinmu mai taken DFT, Digital Financial Transaction, The Scholar's Perspective. Bincike muka yi, muka faɗi abin da muka faɗa. Shi ɗan uwa ya koro bayani ya ba da tarihi tun da filinsa ne musamman. Ya faɗi malaman da suka haranta suka fi yawa da mutum ɗaya.